Salamu alaikum. Ba ji shiri. Ana muka sunan magana ma mutane shiru. Awa dai shiri. Na ja shi daga Nijar ka zo ko? Kuma gashi kaman baka yi Hausa. To na zo sai koya maka Hausa. Ko ba ka so ni? Yawa. Kaga da inda samu fara ko? Ka san wannan abu da yala suna hawa. Cece? To ka ce cece. Ka ce cece. Sai ka yi Hausa fa. Cece. Za ka yi Hausa. Ka ce jilji. Jilji. To sai ka ce babule. Babule. Wannan babule wanda ana koyin da shi. Babule. Yawa. Haka ne za ka ta faɗi. Idan ka gano sama sai ka shi mishi cece. Cece. Yi kuma ta wanda ana shin mashin da turanci to da Hausa sunan shi babule. Yanzu ka yi Hausa. Ina jin ka. Wato ministocin da gada aka ba san ba a gaskiya ba. Kamar ba dan shi ne nake gani can da shi da dan gwari ba. To ko dan gwari ya fara shan sholi ne ba mu sani ba. Shege mu je mu gani. Dan gwari. Daga yau ka yi Hausa. Ni na kula da shi. Dan gwari ne wa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Me kake koya masa? Koya ma dan sholi. Ban gane menene ina Ko koya kai ma mishi. ka fara harkar nashi ne. Kamar ka gani da leda hannu ne. Mutum yaro bai yi Hausa na zo na koya mishi Hausa ya zo daga Nijar. Daga Nijar to kai ka iya Hausa ne. Na yi Hausa mana. Hausa menene ina koya mishi. Me kake koya? Ina abin da ya rayu na hawa. Na ce mishi sunan shi Cece. Cece. Me da ce haka? To ya ake ce mishi ne. Ba sunan shi Cece. Keke ne ko? Keke. Wanda ya rage keke za ta ce Kai Cece. wanda ba Keke ce komai ba kai da banza sai ya komai ba. Bali ne bari banza Bali ba banza bane. na hoti gwar banza A dai na da safi sai ka Keke jana za ka ce, amma na bali. Kare ka kara. na ce gwar banza Ka ce kare ka kara. gwarin banza Kar ka